Farin. Mukoma tangaya al'umata sabon shiri dan farfado da karatun allo a karkashin dazzagon muke hidimtawa biyo karatun qur'ani cikin haske mukoma tangaya al'umata sabon shiri dan farfado da karatun allo a karkashin dazzagon muke hidimtawa biyo karatun qur'ani cikin haske. Ganin shiri sabo yanzu an fara sashin karatun allo an yi gara tsangayin mu gaba dai sun daina yin kara a bangaren malamai har da yan yara za a ba su kulawa har siyo zara siyo karatu an sai babu lura a karkashin dan zagon muke hidimtawa mu koma tsangaya al'umata sabon shiri da barbaro da karatun allo a karkashin dan zagon muke kumar ilimin bai da belda tilo take ta kokari a yau babu hilo Dr. Abdullahi babba yayi salo garkuwa mai kema kun ga dan fullo da taimakon gwamnan gombe inuwa a salo har da bankin duniya a tallafi da salo a farfado da zangayin mu babu tukarwa mu koma zangaya al'umata sabon shiri da barbaro da karatun allo a karkashin dan zagon muke hidimtawa biyo karatu da wutar lantarki ne a zangayo har fankoki za a sa a zangayo har da abinci za a ci a zangayo zance na bara babu duk a zangayo ko rashin ruwa babu duk a zangayo za a yi wahala a sha ruwa ba cutar.